Jama'a barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel tamu mai albarkar gaske. A bidiyon namu na yau na kawo muku wani sabon code ne wanda ko da yake ba sabo bane, amma code din nan zan nuna maka yadda za ka yi amfani da wayarka ko da tana cikin flight mode, ka hau internet ka yi browsing ka yi duk abin da kake so da ita ko da tana ka saka ta a flight mode. Misali idan ka saka wayarka a flight mode to ba damar ka hau cikin opera ko youtube ko wani abu makamanci dai na wanda yake amfani da data, babu dama ka shiga kai amfani da wannan application din. Dole sai ka bude datan wayarka kuma ka cire ta daga flight mode. So a wannan hanyar da na kawo muku zan nuna maka yadda za ka yi amfani da wayarka ba tare da ka cire ta a flight mode ba. Misali za ka saka ta a flight mode, za ka ci gaba da amfani da wayarka kamar yadda ka saba, kamar yadda take bata a cikin flight mode. Ka bude datar ka za ka yi amfani da ita normal. So kai tsaye kafin mu wuce ga bidiyon, ina roƙon ka dan uwa ka yi mana subscribe a wannan sabon channel tamu, sannan ka danna mana alamun ƙararrawa, ta haka ne da zarar mun saki sabo za a sanar da kai. So kai tsaye yanda zan nuna maka, da fari dai ana buƙatar ka fara bude datar wayarka. Sa'annan idan ka bude sai ka danna flight mode din, saboda za ka saka ta a flight mode ne, sai ka saka ta a flight mode. So bayan ka saka za ka ga tana flight mode, sai ka shiga dialing na wayarka, wajen kira a cikin wayarka sai ka danna wannan code din da zan faɗa ma a halin yanzu. Sai ka sa star hash 4636, sai ka saka hash star. To da zaran ka danna wannan zai wuce kai tsaye ya kawo ka nan wuri kamar haka. So da zaran ya kawo ka nan wurin sai ka danna akan phone information. So bayan ka danna gashi nan ya wuce ya kawo ka nan wurin. So bayan ya kawo ka nan wurin zaka ga gashi nan mobile radio power, gashi nan mobile radio power, zaka ga gashi nan a kashe yake. Ko da yake bari mu fara nuna maka, zaka ga gashi nan ko da ka shiga YouTube ba zai ma aiki ba kai tsaye, saboda ka riga da ka sa wayar taka a flight mode. Misali yanzu zaka gashi nan yana akan haka. So kai tsaye abinda zaka yi bayan ka danna wannan code din, ka saka wannan code din da na faɗa ma, star hash 4636 star. To da zaran ka saka zai kawo ka wannan wurin kamar haka. Sai ka danna akan phone information, sai kuma ka zo ka kunna wannan mobile radio power din nan kamar yadda kake gani, ga nan switch ne a kashe. Sai ka kunna shi, bayan ka kunna shi kai tsaye ka je ka amfani da wayarka, babu ka da wani matsala. Kamar yadda bata a flight mode haka za ka yi amfani da ita, kuma kira zai shigo amma ba zai fita ba. So abinda za ka yi sai ka shiga YouTube din, za ka ga ya bude maka kai tsaye kamar ka bude datar ka, kamar yadda kake amfani da ita a baya haka za ka gani. Misali gashi nan za ka ga fina-finai nan gashi nan. Wannan ka lura bidiyo ne akan YouTube, gashi nan za ka ga gashi nan ya bude, ko in ce short. Gashi nan za ka ga dai gaskiya suna bude a normal kamar yadda kake amfani da shi a baya. So gashi nan dai da dama. Idan ma za ka shiga za ka ga gashi nan ya bude kai tsaye kenan. Wannan YouTube kenan. In ka shiga Facebook ma shi ma za ka ga ya bude normal kamar yadda kake amfani da ita a baya. Saboda idan kana amfani da wayarka ba a flight mode ba, idan an kira ka kai tsaye, kuma wannan misali kana uploading video a YouTube, to kai tsaye kiran zai tsaya, kai tsaye kiran zai iya tsayawa, kuma ko kuma in ce bidiyon da kake uploading zai dakata, saboda an riga da an kira ka, data za ta daina aiki. Dole sai kiran nan ya yanke sannan za ta ci gaba da aiki. So abinda za ka yi kenan, kawai in ka danna wannan lambobin, ko da an kira ka to uploading din da kake ba zai daina aiki ba. Kawai wannan code din za ka danna, sai kuma idan kana so ka dakatar da wannan code din, sai ka je ka ƙara danna wannan lambobin da na faɗa maka. Wato kamar yadda na faɗa maka su dai a baya, su zaka danna star hash 4636 star. To kana dannawa sai ka danna wajen phone information kamar yadda zai kawo maka yanzu, duk da ma kai tsaye zai wuce da kai. Sai ka danna akan mobile radio power din nan ka kulle shi. To idan ka kulle zaka iya ka je ka bude flight mode din, wayarka za ta ci gaba da amfani kamar yadda ka saba a baya. Amma wancan hanyar da nuna maka ita ce ko da an kira ka, so amfani da kake da data ba zai tsaya ba, kai tsaye za ka ci gaba da amfani da wayarka. So wannan bidiyon dai shine karshen bidiyon namu. Idan ka ji daɗin bidiyon nan namu dan uwa, muna roƙon alfarman kai mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zabi all, ta haka ne da zarar mun saki sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai.
Mun gode dan uwa, sai mun haɗu da ku.